Twitter ɗinka ba. Twitter ɗina, my life, my everything, Hafsat. Hafsat. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Hajiya, ni sunana Kamis, kamar da kika buƙaci ai miki test, loyal test na loyalty test na saurayinki, to gashi shi zamu yanzu. Saboda haka ke me sunanki? Sunana Hafsa. Sunanki Hajiya Hafsa. To Hajiya Hafsa, me sunan saurayin naki? Khalifa. Khalifa. To ba damuwa, na san me zan yi da shi. Yanzu bari na kira shi, ke dai kawai ki shiru, kar ki damu. Sumon ko two? Sumon ko two? Sumon. Call forwarded. Okay. Bari mu ƙara kira. Idan bai ɗauka ba za mu mai fida. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Malam barka da warhaka. Yawa. Ya ayyuka? Ya galau. Ina fatan dai ina magana da Malam Khalifa ne. To alhamdulillah, bukata ta biya kenan. Yanzu haka ina tare ne da wata bayar Allah, kuma ita ta bamu number ka yanzu haka right away, ta ban number ka akan cewar muna dan yin irin online shops din haka nan, to an bada gift akan wanda suka ci abin loyalty test da ake wanda suka ci. Shine sai ta ce ita tana da saurayinta Khalifa, kuma she is proud of him, ta san yes zai kira sunanta kai tsaye. Shine take son dan Allah wai na kira ka. Ce to ba da ma barin kira Malam Khalifa. Idan ka faɗi sunanta kai tsaye, to za a bata kyauta da za a bata. In kuma ka faɗi shikenan. Yanzu haka tana jin ka, waya tana hands free. Tana son ne ka faɗi sunanta, in ka faɗi sunanta sai mu bata kyauta. In kuma ka faɗi da sunanta shikenan. Ce to bari in kira ka a tambaye ka me sunan budurwarka wanda kuke tare ita yanzu haka. Sweetheart ɗina mana. Sweetheart, sweetheart ai sunan ne na soyayya ai. Sweetheart. Sunanta muke so mu ji, ba sweetheart ɗinka ba. Twitter ɗina, my life, my everything, Hafsat. Hafsat. Ina